mutumina abokina halin da gaba ɗaya garin nan kwana biyu daure talauci ya yawa ya katutu wallahi ni fa ji nake kamar na cinna gidan mota to ai kai baka san ma menene ba sai da na samu budurwa na ta shiga da ni gidan babanta yanzu target din nake motan babanta zan sa kage baki kai ai na ga ma na wuce nan ma ni na sace akuyar mahaifiyata na hada babana da mama na fada a ka ce zama da kai ba alkhairi suka rabe zama da kai ba alkhairi ne ai ba yi wa iyaye tsiya barikin kenan ai to Allah ya tsare mu da kai Allah wallahi ina gama sai oga ai ya daga guda a zaune wallahi oga gaba ɗaya babu labari ba labari kuke gaya mun ba wani labari wallahi to billahi lazi dole ku lemo labari in ma haka ba ku zama shekagu dukkan ku zan sheke dan haka ku je ku lemo labari a oga ba za ya haka ba ni oga dai ba ruwa na labari nake so in ji ku dashi zauna ku dashi ko ga ya zo ku zauna kowa ya samu guri kai ba za ka tashi ba kai ba haka tashi ba ka tsaya ba dan iska ai oga dole yau ku lemo labari in ba ka badde in ce yake ku labari kawai nake so mai kyau in ji oga ga wani kaya can fa gaskiya wannan kana ganin shi ba dan Najeriya ba daga ganin shigan nashi ma wancan daga gani ba haushe ba ne ba don haka ka ku daga mai kafa ku afka mai okay oga bari mu ci shege bai rabe rike mun shi na fight rike mun shi na zuwa barin sa hulata na rike shi menene ya faru ke mun muka yi miki kai baka ga abin da kai ba kai menene baka ga abin da ka zo kai ba da ka ta kyale shi bari mai lissafi dalla dalla da farko kai dan ina ne a ina ka haife ka da wani lokaci aka haife ka kai irin wani irin tunani gare ka ka ji kato kwakwalwar kibi mun gare muka ka yi miki dala ka zo ka duba ka zo ka saki fitsari a gurin nan kai baka san wannan kangon baba Buhari bane ba Allah ba mu sani kangon ki bane ba kangon nawa bane ba baka san kangon baba Buhari bane ba bari shugaban kasa mu ka rasa inda zaka zo kai fitsari sai a kangon baba Buhari ka zo ka cilla fitsari a gurin nan ka san yanzu me zamu ma a ka'ida mun dan sassauta ma mun taimaka ma saboda mun ga kai yare ne karka ce mun nuna ma kabilanci a kai ka gidan yari kai tsawon shekara 20 kuma dole bi dole ya kuri dole Allah wallahi kage baki daga gani aiki yana kyau yaran kirki wancan yaran kirki ne mu ba ko ni yau muka zo garin nan mama ya bokan wansi ne ya haihu su ne aka sai mu zo mu duba gidan su dole ba mu san nan ba tashi maman iya ba kuma bera take wace ce maman iya ba wanda yayi kasin mu ta ci ubanta maman iya ba karki zaki mama sai da Allah sa ka ji kato me kina so da Allah mu yanzu dai ka sanya zai ba da farufa ba wani iya ne ka wani abu menene shege bai rabe siyansi zan yi miki siyansi kawo ko cin kunne ne babu dan jakar uba kai to Allah ki ba mu san ji Allah ko da mamai kai fitsari a gidan baba Buhari ka dauko 1000 kana bada Allah shi kadai ne shi ma shi kadai ya rage yanzu tsaya ta ina ka biyo ta nan to bi ta nan yayin hakuri don Allah ba mu sanya nan ba jika fita tsoga yoga dawa ta ina ma aikin ka gane wancan bai raban da kake ganin sa ba dan arziki bane wai dan gidan maman iya bane ashe barauniya ce iko Allah da kyar maka samu 1000 kuna rabin aikin da kuka je kuka mai 1000 bayar a hakan ma ba idan na zagi wajujuwa wallahi a hakan ma mun tatsi shi sosai to thank you kun yi kokari dan haka dole a saka muku kuma a oga ga ce za mu samu na sigari kenan an na wiwi za ka samu ba iya sigari ba to Allah dai ya biya Allah fa tunda muke ba ta bare na muna kaliri na yau ba wai mu mai fisari kuma mu fata 1000 ko da an ga mu yarbawa ne Allah yau sai mun nuna mu ma yarbawa ba benza bane Allah sai sun san su tabbatar iska a garin nan Allah sai mun koma dan ubansi no.